Bagin gari jahata bana mai jaha muke so mun kuma amince bana mai jaha ya karba Bagin gari jahata bana mai jaha muke so mun kuma amince bana mai jaha ya karba Isimin narfana ne ba wanda tafi yake so bana mai jaha ya karba Daga tarko da safi haire ne muke so bana mai jaha ya karba Salla ala nabi gunda hada amina bana mai jaha ya karba annabi kai nake so yardar ka ce nake so daha muhammaduna bakin gari jahata bana mai jaha muke so mun kuma amince bana mai jaha ya karba salam al'ummar jahata madaka JAHATA Hey Misho Hey Misho Hey Misho Hey Misho Hey Misho She's shaking her at the bosom. One day, that will come. That's how I do. Dole mu tashi tsaye mu kare jahar mu daga ƴan ta'adda. Mutanen nan suna da hadarin gaske, ba su da imani ko kadan. Eh da Allah, duk wanda yake kashe al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai na yake shi iya karfina ko waye shi. Dan ka rade, za ka yi rasa rayuwarka ga banza. Ka ji tunanin ku na banza. Tunda Annabi ya bar duniya, wallahi sai kowa ya barta. Ko kana so ko baka so da aiki tsakani da Allah dade dakata in ka amince a zannunka Hey, Misho, hey, Misho, hey, Misho, hey, Misho, hey, Misho. Dallafiyo jaha ga muna cikin farin ciki. Duk mai girma gwanne ya shiga ofis. Masha Allah, Allah shi mai jagora. Insha Allah talakawan jahar nan sai sun ji daɗi. Duk wata matsala an kawo ƙarshen ta. Allah shi yadda ofis. Ni ma na samu labarin ya mitin da shugaban ƴan kasuwa jahar ga. Alai Sulaiman Dala. Nan gaskiya ne mai unguwa. Fatan mu ƴan kasuwa da aka rage wa haraji abinci ya sauki. To kai ko ofis mai ziyana tunda ko ƴan kasuwa suna son sauki. Amma mutane sai su kawo ganin laifin ƴan kasuwa abu yayi tsada. Banza ne suke gani. Yan an bi taba rawo a bi ta mai kaya. Duk ko gwamnati akwai rawar da take takawa. Jan kawo sauki ko kuma tsada. Don kaga yadda mai jaha yi. Wannan gaskiya ne dallafi. Ka jawo hankali. Allah ka sa gwamnati zan ka duba wannan matsaloli tana gyarawa. Mai gari da mana bana masha Allah. Na noma gero na samu wake kuma ga dawa. Allah sai ayi kokari a yadda zakka. Insha Allah haka za a yi mai gari. Kuma a bashe ta ga waɗanda Allah ya ce a ba. Domin in ka tuna Allah yana cewa innamas sarqatil fuqara wal masakin mai gari
da an ce Allah ya ce Annabi ya ce to mu sami'ina wa da'ana masha Allah shukran kun ba abin da nake gaya muku sanata ya ke gidan gwamna sun yi meeting da shi ya ba shi shawara a kawo karshen matsalar abinci a jahar nan wai gwamnatin adawa ita take taimakon gwamnatin da ke mulki mu da muke addu'ar talalaci wai an ya kana ganin sanata ba wanka zai yi ba don na ga bibi yayi kamar tsoron Allah ya kama ni abun mamaki wai gida don wuya amare wannan gaskiya ne your excellency muna tare da kai ina da wata shawara me zai hana mu kunna wa sanata wuta a gidan shi sakatariya kamar ya a kunna wa sanata wuta yana mu samu mutane mu ba su kuɗi da wayoyi ma'ana su rinka yin post sanata zai yi wanka ya koma jam'iyyar adawa gaskiya sakatariya kin kawo shawara mai kyau daga nan mutanen mu za su kama gadin shi mu kuma sai mu ci karin mu ba babaka mun goyi bayan wannan shawara kuma za mu yi aiki da ita don haka a ban mai ita an ban maka kuna tare da gidan TV da kuwa tare da kuma dan jarida a yau muna tare da babban bako a jahar nan ko fitacce a jahar nan Ali na mama sardaunan matasan jahar nan assalamu alaikum amin wa alaikum salam malam Lukman barkan mu da kasancewa a cikin wannan shiri na a gidan TV na kuwa a matsayinka na jagoran matasan jahar nan wata hanya kake gani matasan jahar nan za su amfana dangane da mulkin mai jaha hanyoyi da dama da ya kamata a ce matasan wannan jaha ta mu sun amfana da wannan gwamnati suna da yawa zan iya in ce ma a daidai lokacin da muke maganar nan da kai ba zan iya lista ba ma adadin hanyoyin da ya kamata a ce matasan wannan jaha sun bi ba amma dai zan dan takaita daga cikin su in lista ba domin haza matasan wannan jaha akan hanyar da za su amfana su kuma moru da gwamnatin mai jaha saboda idan ka duba mai jaha ya doko misali tsare-tsare da wasu ayyuka wanda za su inganta rayuwar matasan mu na yanzu da kuma masu zuwa nan gobe ko kuma nan gaba idan muna cikin masu yawancin rai tabbata so daya daga cikin su zan iya baka misali yanzu da cewa hanyoyi kamar 5 zuwa 6 zan iya faɗa maka su yanzu amma dai a takaice zan fara baka misali da yanayi na kasuwanci wanda yanzu idan ka duba duniya ta karkata akan shi ta yaya za a yi in samu naira 10 gobe da safe ta yaya za a yi in badda naira 5 ko kuma naira 2 cikin naira 10 so idan matasan wannan jaha suka yi la'akari da yadda mai girma mai jaha yake kokari wajen hubbasa sha'anin kasuwanci wanda ya shahi yara matasa da masu jini a jika to ba abinda zan ce ko kuma in ƙara kira ga ainihin su matasan da mai girma mai jaha ke wannan hubbasa ta sanadiyar su kuma a kansu ina mai ce maka idan suka bi kuma suka zauna akan haka to tabbas kwalliya za ta ja kuɗin sabulu za mu je mu sha ruwa mu dawo albishirin ku yan jihata da mazan ku har da mata wani mai jiha ya karba sana'o'i da rama mazan mu har da mata wani mai jiha ya karba masu kallon mu barkan mu da dawowa lallai tabbas wannan gaskiya ne idan ka duba na kalli hirar ku ko kuma in ce na kalli shirin ku na kwanan baya to yanzu wani kira za ka yi wa matasa dangane da kasuwanci kira na ga matasa a nan shine kawai su yi la'akari da irin hubbasan mai girma mai jaha
su zage dantse su hada kansu su zama cancanci madaurin ki daya domin su ci gajiyar mulkin mai girma ne ja wannan shine a takaice kira na ga matasan wannan ja Masha Allah sanrauna muna godiya da fatan matasa za su an shigaran ka Masha Allah masu kallon mun bar ku lafiya JAHATA A JAHATA CHE JAHATA MUNA CHIKIN JAHAR JAHATA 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 WANCHAN KUMAN LA KUMAY KLASS LA JAHATA LUKUMAN JAKUMAN ALAMU ALAIKUM WALAIKUM ASSALAM KIN JAHAR SIDDAUSI KINA NAN LUKUMAN KANA NAN SHEKARU DA YAWA godiya ga Allah Firdausi ya karatu ko da yake na san kin kare karatu mun kammala ce godiya ga Allah da kuma dama nan kake da na so ne miki kenan kika riga ni dama na shigo in dubo na aiki ana zora abukiya ta ne don mu gaisa shine nake so in kira direba zo ya dauke ni kuma gashi tana da matsalar nata okay masha Allah Firdausi ko kin fara aiki har da samun direba direban gidanmu ne kai halaka fara aiki yanzu a gidan TV ne wani gidan TV gidan TV na kowa insha Allah ga wayar ta kusa min nan baka zan kira okay to shi kenan sai ka ji ni bakin gari jahata bana mai jaha muke so mu mun bi mu amince bana mai jaha ya karba bakin gari jahata bana mai jaha muke so mu mun bi mu amince bana mai jaha ya karba bismin rabbana me ba wanda dubi yake so bana mai jaha ya karba da daddar ko da safi hairin ka ne muke so bana mai jaha ya karba salla ala nabiyyu gunda hada amina bana mai jiha ya karba annabi kai nake so yardar ka ce nake so aha muhammaduna bakin gari jahata bana mai jiha muke so mu mun ji mu amince bana mai jiha ya karba salam karebe ja sai mutuwa karebe ja sai mutuwa karebe ja sai mutuwa karebe ja sai mutuwa azo sama mu yi magana aha kaji zan ce aha karebe ja sai mutuwa karebe ja sai mutuwa sai mutuwa karebe ja sai mutuwa kai da gidan mu take da na baka ita mutata aljanna Allah ka sa ta ce sai kai wace ta da yabbari kai da na sai ma jaki kai min dadi mi halat mabati ne sake ba dadi to sai ka zuba ruwa ka kasa ka sha kai muna jin dadi in an bari mu yi kowa kuka da ruwa sun kare ma dan kara bai gama wanka ba aha sanata zai koma jami'iyan mu wallahi ƙarya ka kai in kuma gaskiya na wani labari to sai fa ga sunan suna yawo da tanzu kuma na ma ji a cikin rediyo na kai na san ka sarkin ƙarya kake in kuma gaskiya na sai wallahi sai mu yi mai tawaye a jahannan a shi kenan ni dai gaskiya ne faɗa ma kuma na san daga Allah babu wani tunda ka ce Allah na yadda dun na san dan siyasa ba amana gare ba to ka gani sai abba ka sani ba mata sun gama magana sun ka ce kwacce namiji ubana sai ya mutu maraya gaskiya na yadda dan siyasa bai san kunya ba sai ya gama suka party sannan ya dawo ciki ne sai kai karo ta ce mu azi sai yanzu muka fara hadda firida ta nan gaba wuri mai jaha ikon Allah na musu ya yanzu muka fara Allah raka taki gona mu ba mutum muka ba jam'iyya muka sani an sa karo kasuwa ko kai ne sai mu dai ba mu ku bari muka ji wata sabuwa birni da gargara duk mu bi mai jiha a gyara bana mai jiha ya karba ga mai jiha a zaune kuma ayyuka yake yi bashin shukrulillahi
شكرا شكرا الحمد لله الذي أحيانا الحمد لله الذي رزقنا الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية الحمد لله